ita hasada idan ana maka, to ka ci gaba da murna, domin ita ce gishiri na ci gaban rayuwa. Duk duniya ba a taba ci gaba ba tare da hasada ba. In dai aka maka, kai hakuri kuma ka rike Allah, to wannan shine gishiri na matsawar ka ci gaba, ba za ka koma baya ba. Ita kuma illar hasada ga mai yin hasada, ba zai taba ci gaba ba, sai dai ya zauna haka nan. Kuma ita hasada tunda ake a tarihin duniya bata taba canza wata kaddara ta Ubangiji ba. In Allah ya ce sai abu ya faru da kai, duk hasadan mai hasada sai ya faru da kai. In kuma ya ce babu kai, to duk yanda za ka yi hasada babu kai. Mu kiyaye.